Idan mawaƙi ne kai, tsaya iya waƙarka kawai, don ra'ayinka. In ɗan fim ne kai, tsaya iya fim ɗinka. Amma babu wani mawaƙi ko darakta ko wani jarumi da ya isa ya zo ya mana kankamba a jihar Kano. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale mu yi magana ta jiharmu. Magana ce ta ɗan gida da gida. Kada agola ya shigo ya mana kankamba. Magana ake ta ɗan gida da ɗan gida. Kada agololi su shigo su yi mana kankamba a jihar Kano. Idan har jihar ka ba ta da nagartan da za ka koma ka yi zaɓe a can ko kai tallan jihar ka, to mu baka isa ka shigo ko ku shigo ko ki shigo jihar mu ai mana katsalandan ko ai mana kankamba ko ai mana shishigi ba. Maganar jihar Kano a ƙyale ɗan jihar Kano ya yi magana. Sannan nagartar jarumi ke sawa ya ce yana kira ga masoyansa. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Mu 'yan jihar Kano ne, a ƙyale 'yan jihar Kano su yi magana a kan ra'ayinsu ranar zaɓe. Ba wanda ya isa ya zo ya mana shishigi. Sannan kuma sanin gaibu sai Allah. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fito yana rantsuwa cewar wane ne kaza, wane ne kaza, to ya gaya mana gobe mai baban shi zai zama. In dai mahaifin yana nan, ya gaya mana gobe mai babansa zai zama. Saboda haka idan misali kaga gyartai ya ɗauko ƙoƙo, ya ratayo ya shigo gari, yana cewa shi gyartai ne yana ɗinkin ƙwarake, to wataƙila ƙauyensu ko karkararsu babu ƙwaraken da zai ɗinke, shi yasa ya shigo. Ya yi gudun ƙauyensu ya shigo Maraya alƙarya don ya nemi abinci. Sannan idan kaga 'yar mai ganye ta ɗoro kwando a ka, ta shigo garinku tallan magani, to ƙyale ta zuba mata idanu. Ba ma hana ki tallan maganinki, amma biki isa ki fito ki bigi ƙirji ki gaya mana cewar maganin da kike talla a matsayinki na 'yar mai ganye nagartacce ne a gare mu ba. So da haka, kare na ba ni aikenka, ba ni baka tuwona. Maganar jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano su yi magana. Zaɓen gwamnan jihar Kano a ƙyale 'ya'yan jihar Kano su yi magana. Amma mu magana muke a kan nagarta, da mutunci, da karamci, da kuma cancanta a kan kujerar da muka tunkara bisa zaɓenta.